Rahotanni na tabbatar da cewar adadin kuɗin da al'umma daban-daban suka baiwa al'ummar yankin na Tudun Biri da sojoji suka hallaka bisa kuskure ya kai naira miliyan 358 baya ga alkawarin da 'yan majalisun dattawa suka yi cewa za su bada albashinsu na watan Disamba da kuma alkawarin manyan ayyuka da za a kashe naira miliyan 350 wanda 'yan majalisar wakilai da suka fito daga yankin arewacin ƙasar nan suka yi da ma kuma alkawarin samar da makaranta da asibiti da shugaban majalisar wakilai ya yi. Kisan kusan mutum 100 da harin sojojin ya haddasa ya bar al'ummar yankin arewa da duk faɗin ƙasar nan cikin zulumi, abin da ya sa masu ruwa da tsaki suka yi ta tururuwar ziyartar marasa lafiya a jihar Kaduna. Wasu ma sun kai ga ziyartar ƙauyen Tudun Biri da wannan lamari ya faru. Galibin masu ziyarar na shan alwashin za a hukunta waɗanda aka samu da hannu wurin aikata wannan aika-aika. Inda kuma a wasu lokutan sukan bada abin hasafi da nufin ragewa iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su raɗaɗi. Duk da wasu na ganin diya ya kamata a biya al'ummar yankin, kuma tuni dai gwamnati ta amsa cewar za ta biya diyar waɗanda aka hallaka a Tudun Biri. Daga cikin waɗanda suka bada tallafin ga al'ummar yankin akwai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ziyarar da mataimakin shi ya wakilce shi. Kashim Shatima ya bayar da kuɗi naira miliyan 20 ga al'ummar yankin, sai kuma shi kanshi mataimakin shugaban ƙasar da ya bayar da naira miliyan 10. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa na Disamba kuwa tallafin naira miliyan 2 ya bayar ga al'ummar yankin na Tudun Biri, yayin da 'yan majalisar dattawa na ƙasar nan suka ce za su baiwa al'ummar yankin Tudun Biri kyautar albashinsu na watan Disamba. Baya ga haka, sanatocin da suka fito daga yankin arewa sun tara kuɗi naira miliyan 58 domin baiwa al'ummar yankin. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya bada tallafin naira miliyan 5. Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar shi ma ya bada tallafin naira miliyan 5. Lieutenant General Tofik Lagbaja da ke jagorantar rundunar sojin ƙasa wadda ta ce ta yi kuskuren harba bama-bamai biyu akan masu taron maulidin shi ma ya bada tallafin naira miliyan 10. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani da kuma Yusuf Hamisu Mai Rago su ma sun bada naira miliyan 10. Shi ma shugaban majalisar wakilai na ƙasa Tajuddin Abbas ya bada tallafin naira miliyan 10 ga al'ummar yankin Tudun Birin, tare da alkawarin gina makaranta da asibiti a yankin. Su ma 'yan majalisar wakilai sun bada tallafin naira miliyan 45 ga al'ummar yankin, sai kuma 'yan majalisar da suka fito daga yankin arewa da suka yi alkawarin samar da manyan ayyuka a garin na Tudun Biri da ayyukan za su laƙume naira miliyan 350. Ɗan takarar shugaban ƙasa a zaben 2023 na jam'iyyar LP Peter Obi shi ma ya bada tallafin naira miliyan 3 ga al'ummar yankin. Baya ga wannan tallafi, su ma gwamnonin arewacin ƙasar nan a wani taro da suka gabatar a baya-bayan nan sun bada tallafin naira miliyan 180 tare da alkawarin cewa za su yi tsayin daka domin ganin an yi bincike tare da biyan diyar rayukan waɗanda sojojin suka hallaka bisa kuskure. Shi ma babban hafsan tsaron Najeriya Christopher Musa ya ce rundunar tsaro za ta hukunta duk wanda aka samu da hannu a harin jirgin sojin a ƙauyen Tudun Biri. Yayin da yake karɓar bakuncin iyalan waɗanda harin ya shafa, gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya baiwa al'ummar Tudun Birin tabbacin cewa dukkanin tallafin da aka tattara domin baiwa al'ummar yankin za a miƙa shi kai tsaye ga iyalan waɗanda lamarin ya shafa. Ya ce za a haɗa kwamitin da zai tsara yadda rabon tallafin zai kasance, kuma za a sanya mutane masu nagarta a cikin lamarin. Baya ga haka ya ce za kuma a sanya mutum 5 daga al'ummar yankin ƙauyen Tudun Biri domin dai a yi komai a buɗe wurin rabon tallafin.